kai ka yadda ka goyi bayan wanda ya so al'adabi game da annabi komi zaman ku da shi ko yaya, ko kuna kungiya daya, ko kuna wata firaka daya, ko kuna wata abin nan daya, ko kuna wani abin nan, duk abin da kuke da shi, duk wata dangantaka da ta hada ku da shi, in har ya taba annabi. Kun je san sahabbai ba ma da wanda duk wanda ya saba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴansa ma ba za su goya masa baya ba, za su yaƙe shi. ƴaƴansa waɗanda ya haifa in dai har ya taba, in har ya taba wannan janibi, to ƴaƴan za su yaƙe shi, ba za su goya masa baya ba don yana mahaifinsu. Haka idan ƴaƴa suka yi, iyayen za su yaƙi da su, mahaifansu za su yaƙe su, in kisa ne ta kai za su kashe su akan don su kare janibin annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawansu akwai waɗanda suke nemi izini cewa ba su dama su kashe iyayensu, waɗanda suke cuta, suke dangana maganganu zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk saboda me? Saboda su kare. Ba a to karka yadda ka goyi bayan wanda ya so al'adabi game da annabi komi zaman ku da shi ko yaya, ko kuna kungiya daya, ko kuna wata firaka daya, ko kuna wata abin nan daya, ko kuna wani abin nan, duk abin da kuke da shi, duk wata dangantaka da ta hada ku da shi, in har ya taba annabi, to a taru a kansa lalle ya dawo. A wannan zamani da muke ciki, inda mu ba za mu iya wani abu, amma dai dole ya dawo, kuma ai bara'a, a rabu da shi, a ce ba ruwa na da kai. Wannan shine haƙinka, ba magana cewa ƙungiyar mu ɗaya da shi bane. Ƙungiya ba ita ce addini ba. Ai idan ƙungiya ta zama cewa ƙungiya, wato kenan ƙungiya ta fi wannan, ta fi janibin, to ƙungiyar ka ta ɓaci kenan, ba ƙungiya ba ce, ta yi muni. Idan har ƙungiyar ka ta fi wannan janibi muhimmanci a gurinka, da ai kai ma ka shiga uku. Wajibi ne gaba ɗaya al'umma ta annabi sallallahu alaihi wasallam, idan wani abu ya taso, irin abinda wato wani ya yi karambani, ya yi katobara, ya shiga wannan matsayi, jefa kansa cikin wannan hadari, ya ambaci wannan shugaba mai daraja kuma ya masa rashin ladabi, to wajibi ne al'umma gaba ɗaya ta masa bara'a, ba ruwanta da shi, ta yaƙe shi. Ba magana ɓangare kuma a wannan lokaci, ba magana ɗan ɓangaren mu ne ko ba ɗan ɓangaren mu ne, ba wannan magana. Annabin ake kalla da matsayin da Allah ya bashi.